mana kana hannunmu a haka za a baka ba bindiga ba kuɗi me kake nufi kai kika kuma yi Allah kai ku tara ban gajiya kai kun karɓar sanda ina mai mana ni ba fa tun daga nan za ka yi Allah ina mai mana tun daga nan wajen a ba ka gana ba komai kawai ka shiga mun ka tafi freeze ake cewa daga nesa shi ne ai arrestin daga nesa in zaka arrest din mutum ko ku ce you are under arrest shi ne you are under arrest please da kai ma dole in shigo ka kai sana guda daya ai ba ma bindiga to yayi kana sare sai kamar har saboda ni abokina ya yawa anan zai gani ya ya san kuma ya harba kai harbin da bakin ka pau you are under arrest kika to yake sorry bana rabin mu je mu sake zauna silent sound speed up wai ba akwai radio a nan radio wani ya kula radio idan baka yi ba zai tabbata akwai bullet ba yau mu je action yana cin ballin nan na gaya ma mun so mi hayaniya da wasu gani za su raina ba sai ka sa wa ma kai ba ku ta magana ce magana ina me mana take ban fahimce ka ba tana hannuna kiti za ku bani a haka babu kuɗi ba bindiga za a baka mai wani kai ka isa haka za ku bani kike je ka dauko da Allah amariya ta yi ku tara man gajiya kai to ma'aikata you are under arrest ina mai mana tana can wani kango wanda na ajiye ta ka dauko ta ko ka mutu ba zan mutu ba zan ɗauko ta ka aje bindiga ƙasa sai dai yin waya a kawo ta hai na kamu na zuwa ni ai sai ka waya to ai banda waya ta ba kuɗi kai wallahi za ka mutu ka dauko mai mana ban waya da Allah ai fatan da ke su ba waya sa ba waya ba waya ku ba shi waya ba waya yawa inda waya kan ja bai kada shi ba je piko kana wajen ku daga hannu matsa mata nan kana shigowa cikin abin da ke dauka lawan caje da ka dawo action ni waya ta ba kuɗi za ka mutu kai manye zagayo da yarinyan nan sun ka kuɗin nan kada motsawa za ka mutu shigo ma wani gida ba wani kana motsa za ka a ta nan ba ku ki shigo ba ta nan ba ta can za ka shigo ta kai can amma abin nan yayi market kuɗi mana wallahi da Allah ga ta inda za ku shigo ta nan gefe can ka je ka nuna wani irin kana motsa wani irin motsa ni ya zan motsa wai na ga bindiga ni na sani haka ka zo mutumi na zo ma nuna ma kana ai ba nuna masa ba zo nan mana lungu ai shot din mu ba sai ku shigo ta an fito haka in kuka zo shot ɗinka a yake ba mu yanka ba haka malalu to mu yanka ba ni wannan ne ita ai kana bayan ta ai kana Kuje. kana ba to wannan zaje wannan zo da ita da wannan kai kuma can kana da kuma can ya haka mai gida ka gane kuna gangarowa kana rakota nan juya can kada ya haka mai gida kun gane koma ku je ku koma ana rubuta za ku juya shi a ni kawai shi ai ba kai ba ba na jin ka kai shi nake ji kamar ya har ku fita bindigan na kai idan muka ka gane me nake nufi idan tafiya zamu tafiya zamu da ita da ita mana juya haka eh. yana haka za ka kawo saboda zai iya kwafsa mu je kana ni kai ne mu je yau Muje. yau Ka gani? ka gani haka za ka yi isiya haka za ka yi na san za ka iya kwafsa ya san wuta mu je yanzu daga shigo wasu da aka riga aka mata mai daga shigo wasu mun yanka ba daga shigo yaran daga shigo wasu ne daga shigo wasu ne Jaron silent roll sound speed up action manye an ka tarin wannan yarinyar zagayo da ita muna bani shigo hude hude yawa mutum ba wani abu wallahi
wancan yanka. muna ta hauka da yi wancan abin da aka ce masa ba ku je shi wancan gayan Kai da za ka yi kana haka da hannu mu je amma duk ba kai mun ba. Da aran ma. wai a wani mutum akwai wanda ya sai magana a nan wurin kai yawa gargata dan na da magana da shi ne ke damu na da kai isa je ka gaskiya kun kawo babban point a nan wajen wannan sun din ya yi kyau sosai an kawo kuɗi ko wani ne kake dauka Daga zuwan ka shi da faɗa waye tun farko dawo nan. In ka zo a nan gun za ka dawo tuna ka da ba. abin da aka yi a tsawarin a juya Idan ya zo shi kaɗai idan ya faɗa shi biyu. Ka gane idan ya gama ba shi biyu shi ke na san lafi da shi. haka san da An ce wani rabin. za su tayi su Mujaron. ai ana doko ban din nan da ya ci wani dan shole sho abokin ka Ai na gani ko ka. ina mai mana waye zai baka mai muna babin daga baka da kosisi a hannunka ku bani ita ana da Allah ta bani jika da kuɗi Ta can kala ga yau. ina mai mana da da Allah ba haka ba ai ba haka Sai da ka sai da ya ce under arrest ganin ka nake da bindiga boss ai mu ne wai turo shi Ah, ba sha ɗinka bane ka na turo kalala. shi na kallon Eh, ba sha ɗinka bane na kalala. ni ko shakkan ne ma ai kun turo sai ma da Eh, ana yawan magana wannan yi gaba ɗaya ce ce a haka za a ba bar darata kawai yayi mana abu yana yana da bindiga na kira dana da ɗaya da su ayanka sai ka harba bindiga shi ne ne wanda ke sake jin motsi ya ci confidence amma a fuskar lokacin san da matsala zuwan wannan kawai ya kyale ku mu je. mu sake kenan Eh, yi baya sai ka shiga. Kaka motsa da yawa, tunda ka gane ba dole su Mujaron, sound, speed up action. na cin bal din nan wani ina mai mana take memuna tana hannun mu to ku bani ita a haka ba bindiga ba ka da ko sisi haka za a bani ita da dai ka kwata wallahi kai malam dalla jikar kuma ita da dai sa su tara wa gajiya tau kai ta musa an samu matsala ina mai mana tana bayan gari an boye ta ka ɗauko ta ba ni da waya ka kira ba kuɗi a waya rata bashir girma an samu matsala Shigo. sau ne Muje. Ya haka mai gida? ba ruwan ka ba wani abu zan ma bayani Ka dinga nuna su musu hannu Isiyak. Dauke sound. ku bi su nan ku tubar ubansu ku bi su Yanka. bishe ne taɓo mai Action. uban ka aka yi uban to sai na ji waya kan waya ya aka yi to ku nake jira sa'a yi ma uga wannan sa'a yi ma uga. za ka bari mu wannan oga ba dan wani abu ma ta zai mata zuwa ai ina Wai yanzu ga idan suka zo kenan wa za a ba a cikin su. shi alaji da kazaman kuɗi zai zo shi kwaɗayan ɗan walan zai iya zuwa da kuɗin ma mu kashe shi mu kashe ta mu karɓi kuɗin Wannan haka za ka yake. goma ga ashirin Wannan haka yake. Sa'a yi ma. aliya aka yi a dangajin a yi ankara da an ji motsi ne dole ne wannan kai kake Wanda sa'a na ma kalala uga ba ai kawo.
ai sai tawuri wallahi tawuri yana tare tore na gan shi alaji shakka babu sai ka faɗa haji yadda ka ce haka za a yi wallahi a zuwa zan kenan yanzu mantonati ya kamata ka ce wani abu me karshen abu me karshe kana ji ko alaji shi ne karshen magana kana ji an gama nan kai daɗe a wuta lafiya yana jinka wannan gayan da kake nema ai